so idan zai shiga zuciya baya turasa haƙora, za ya tsaga sassan duk jiki har ya naɗa tarkon. Gani nan gaban ki ina nema na zo daga haƙora, marayi ni da ke burina har amanna bai kawo. Duk mallaki na a duniya ke zana mai kawo, ba abin da zai canza ke ce mai tallan kwalla. Ba abin da zai sa na yi gudun ka, dukkanin wuya ni zana rage ka. Ba abin da zai sa na yi gudun ke, dukkanin wuya ni zana rage ke. Ba abin da zai sa na yi gudun ka, dukkanin wuya ni zana rage ka. Dare da safiya idan na rantsa kai nake tunani, wanda lafiya idan na tuna ka sai na samu sukuni. Rashin dacen masoyi zuciya ta kan samu rauni, ni ko na yi sa'a na samu mai kyan kamanni. An yi shaidar mu mun dace don a gefen ka gani, kai ne wata ni ce zara ba mai raba mu. Ke nake gani cikin duniya ta, gaman da ne da kikin yaya matsalata.